shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. When I'm tired, when I'm exhausted, what comes to my mind? Yeah, Tanadi Noni. Experiencing any of these signs of body system malfunction problems? Dizziness, skin problem, rashes, poor digestion, high stress level, low energy, trouble focusing, trouble sleeping, then it's time to detox. Noni is effective in combating this ailment, general well-being, detoxification, malaria, high blood pressure, diabetes, pile, typhoid, joint and waist pain, arthritis, menstrual pain, menstrual anomalies, sleeping disorder, asthma, cough, gonorrhea, weight loss and many more. Made from a perfect rare fruit of the finest drink of life, and it's pure, non-mixtures. Tanadi Noni drink does a phenomenal job in mopping out toxins from your body. Mu daina lalata kayan aiki na wuta na kedko. Mu daina illegal connection da meter bypass. Almundahana ne, sata ne, kuma haramun ne. Mu kasance masu biyan kuɗin wuta akai-akai. Sau tari mukan ce kayan gwamnati ne, ba damuwa, kowa zai iya sata. To ko da kayan gwamnati ne, haramun ne idan ka sata. Mu zamanto masu goyon bayan kedko wajen fallasa duk wani mai laifi ko kuma mai yin bypass. Sannan kuma duk mutumin da ya fallasa mai laifi za a ba shi kashi 5 daga duk abin da aka caji mai laifin. Kedko ne, ba nepa ba ne, ba kuma PHCN ba ne. Ku sani, kedko ne. Wannan sako ne daga kamfanin wutar lantarki ta kedko. A gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. Yau zan magance matsalata. Zayyad, ka aure ni ba da son raina ba. Ka cuce ni. Ka ruguza min rayuwata. Ba ni da sauran jin daɗi ko farin ciki a rayuwata. Zan kashe ka. In yi so ni ma a kashe ni. Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba, zuciyarki zucina ta rairayarki na saba.
alfahari na. Salo na so yana da kaifi. Tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya tunda na baki masauki. Karki yada ne a san kina yi nisa. Ki duba lokaci kada a kai ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na ce. Zuwa ga matata Fatima, zan yi farin ciki idan har kika karanta wannan sako nawa har zuwa ƙarshe. Maganar da nake so na sanar da ke yana da nauyi, ina jin kunya. Ba zan iya faɗi miki baki da baki ba. Wannan shine dalilin da yasa na yi miki wannan wasiƙa. Da farko ina so ki sani lokacin da na yanke cewa ke zan aura, ba na tunanin sha'awar gangan jikinki. Na fi kwaɗayin sauraron kalamanki da murmushinki akan komai. Mu kasance tare in ganki a duk lokacin da na waiga gefe na shine babban burina. Wannan ne dalilin da yasa duk da dai ba mu taɓa mu'amala aure ba, amma wallahi kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi. Matsayinki a zuciyata ba zai taɓa canzawa ba. Fatima, idan za mu tsufa a haka, wallahi ba zan taɓa canza miki ba. Kawai ne da ke zamanto mai sa ni farin ciki, ko da kallo ne mai cike da so, ko kalamai da za su sanyaya min rai. Fatima, ba zan iya ƙara aure ba, saboda kada ki ɗauka tozarta ki nake sanyi. Kin san jiki da jini, ina neman alfarmar ki bani dama in nemi mace a waje. Ba aurenta zan ba zan so ta ba, illa dai kawai ta zamanto mai kashe min kishin abin da kika rage ni da shi na mu'amalar aure. Na yi miki alƙawarin ba za mu haihu da ita ba. Tsoro na kawai ranar gobe kiyama, domin ina shirin aikata sabo babba. Ta wata fuskar sai nake ganin idan Allah ya tsaye da ni yawmal kiyamati, ke ma laifina zai iya shafan ki. Saboda da kin yarda da ni, da wataƙila ban aikata abin da nake shirin aikatawa ba. Me haka? Dan Allah kai haƙuri ka yafe min abin da na aikata a baya. Na tuba ba zan sake ba. Na karanta saƙonka cikin ƙanƙanin lokaci na fahimci cewa wani irin mutum ne kai. Zayat, na cutar da kai da yawa, na saka ka cikin tashin hankali, amma kuma kai ka kasa gajiyawa. Ban taɓa ganin mutum mai haƙurinka ba. A yau ne da sake fahimtar, bayan na daɗe ina ƙunsa maka baƙin ciki, ina dab kuma da in saka ka fara saɓan Allah. Kai cona, wallahi na yi nadama. A yau ne karan farko da na ji sanka ya ɗarsa a zuciyata. Wallahi na fara sanka, kuma na yi alƙawari. Ba zan sake canza ba har mai rabawa zai raba mu. Allah kuma shine shaida. Kalamai na sun ƙare, ban san me zan ce miki ba, amma tabbas ina wa Allah godiya da ya nuna min wannan rana. Kafin mu ci gaba da magana, me yasa kika bige mu abincin da zan ci? Saboda yanzu wannan abincin bai kamace ka ba. Da gurbataccen ruwa na yi shi, don Allah ka ƙara tambaya na dalili, zan je in dafa maka wani. Ka gane wato ban dan gane ba, amma dai ba matsala. Maybe tun da you are still on it ne ba kuma in ka gama dai sai mu abin. Ina ni ma in dan samu abin da zan ci. Ba an ce kai kawai. Ka tsaya goro. Wallahi da kana da auren da zaka ce zaka je ka ba zai already ta yi komai an dora ba. Wallahi ba auren bane sa Aisha ce. Kullum aka magana ta ce photo studio waye wallahi. In za ka yi aure ka tsaya ka yi aure, ka tsaya ka tsaya goro kawai.
My daughter, a teenager, pregnant, and HIV positive. God, who did I offend? Oh, who did I offend? Who will help me? Where did I go wrong? Hey, Ashika Uku. Oh, Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. My love, me kake war haka? Wallahi da bacin mun gama magana da ke. Yayi Sharif ya kira ni zan wakilce shi zuwa Kaduna gobe. Akwai wani presentation da za yi na company shine nake rubuce-rubuce akai da yake da sassafa zan tafi. To shine ba za ka faɗa min ba sai yanzu? Hawa. A da na gaya miki farantana ma yanzu? Kin san dole na gaya miki. To me kake wani kallo na? Zauna mana. Ashe yau ina da babban bako ake. Wallahi na zo ne dama in baka haƙuri akan abin da yayata ta yi maka. Turan da abin ne ya faru ban yi bacci ba. Wallahi kwana ne ban yi bacci ba. Idan na tuna sai in ji wani far haka. Ko da yi far haka? Eh wallahi. Ake farka ba tare kin yi far ba. Wallahi. Ko silifan ɗin ku je ta katso miki. Akan abin da yayata ta yi maka. Ayya. Wallahi ban ji daɗi ba abin ya dame ni. Wallahi ba komai yakin san shi rayuwa haka take. Wallahi da na tuna son ji wani farra. Ni in kina far ne ga ko kamar silifan ɗin ku je ta katso miki ne. Ni kana da kan yi far amma ba irin baccin ne. Na gode sosai na gode da yake akwai baki. Kuma sojoji ne wallahi shi kuma kwamandan wallahi ransa ɓaci wani lokaci sai ya shigo kawai kama dukan mutane. So abin da za a yi jira ka ne? A'a ba komai ai tunda mun gama na gode ba komai Allah saka muke da alheri haka ake son mutane ba komai wallahi na hakura ban ji daɗi ba Allah sarki sani yawa sani ki ga da gida yawa Aba. Aba, ko na far. Hello? Hello? Asabe ce. Na bar maka wani takarda a nan kan tebur. Ka duba ka karanta ka gani. Saƙo ne a ciki. Okay. I love you. Daga masoyiyarka Asabe gidan kulki. Gidan kulki? A ba ne. Duk kulkin da rike shi a gida da ishe da bai dace ba wani gidan kulki. To Allah ubangiji ya kai mu kai lafiya ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare hanyar. Zan yi sai kai. To ai faɗa ma ɓata baki ne. Shi kenan na tafi. To shi kenan. Bye. Samu lada.
Asabe, Asabe. Wai me ke damun ki ne? Sai da kika dawo daga anguwa ga gaba ɗaya cikin damuwa kike me ke faruwa? Wallahi Sharif ni na kamu da san shi. Sanwa? Sharif, na rasa yadda zan yi. Abin ya dame ni ban san yadda zan yi bullawa al'amarin ba. Ki ƴar uwata ce, ki kaɗai ce za ki iya taimako na. Asabe shi ne kika sa kanki cikin damuwa? Ai ita abin da ke damun ki ne ce abokiyar shawara ki. Ki sake jikin ki kake ci kwani. In dai Sharif ne alfarma annabi kin same shi. Mu da dama aka mata tambari da cewa boka mu ne safi duk wani tashin hankali na garin nan an ce mu ne. Da kuma wannan dan karama sai ki sa kanki cikin damuwa. Ai yanzu za su san sun tabo dangin mayu yanda suke ce mana mayu a garin nan. Yanzu za su sani wallahi Allah ya da mun gama da shi. Tallata mu je kicin mu gama abinci. Kin so ki fanni ni kadai na ta aiki tallata. Kana abu mai sauki. Lallai na shashanci a baya, na kuma bata wa kaina lokaci. Amma dai na gode wa Allah da ya ganar da ni gaskiya, ya kuma kiyaye ni da aikata aikin da na sani wanda nadamarsa ba zai taɓa gogewa ba har abada. Alhamdulillahi ƙawata, gaskiya na yi farin ciki da jin wannan labarin. To Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗaurewa. Amin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Fatima ce? Ni ce. Allah ya yi mijinki zai ta rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hatsari a hanyarsa ta zuwa Kaduna. Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru ƙawata? Daga zuwa? Haba dan Allah dan Annabi daga zuwa na kawai gida sai. Me ya faru? Na shiga uku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima! Fatima me ya faru? Allah yanzu ina office. Office at this hour? Ai ba za a gane ba ne, workload ɗin da ke kaina ne ya yi yawa. In fact, ina ganin ma fa office ɗin nan zan kwana. Kai, office anan za kwana? Wai ya mutanen gidan naka ne? Ka ci har yanzu ba su canza halayensu ba ko? Ai abubuwan da suka daina, kwana biyu ina murna ina farin ciki, har na fara kiba. Well, in fact, they are even worse than before wallahi. Yadda ka san na auri kaji, kai gara ma kaji. To ba mun yi magana da kai ba cewa Dija za ta zo? Wato ina ganin irin waɗannan abubuwa da suke na rashin zaman lafiya kullum ɗaga maka hankali ina ganin kamar sun ɗan samu waje ne kuma da gangan suke. Akwai wani abu da zan gaya ma, zan baka shawara in za ka ɗauka. Ka samu wata, ka kai ta gida, ta ja bakin ta yi shiru, zuwan kawai ka yi aure. Amma fa ba auren za ka yi ba. Kawai ka kai ta, ina ga idan suka ga ka ƙaro mace, ina ganin akwai alamu za su iya ɗan daina wannan rigingimin da suke tsakaninsu. A lokacin watakila za ka fara ganin sun fara tattalinka da rashin hayaniya da sauransu. Idan ta ɗan zauna ka ga cewa sun daina waɗannan abubuwan to sai ka sallame ta, biyan da za ka ɗan yi ka sallame ta kuma ta kama gabanta. Ni ina ganin wannan shi zai sa su zauna lafiya, amma faɗace-faɗacen su ya yi yawa. Kana jin haka ne? A zai yi mana, ni a koto da na sani zan iya amma ita za ka ɗan tana da ɗan diri jiki saboda ka san irin wannan sai su rena ta. A'a, ina jin gaba ɗayan ta ma fi su kyau, saboda haka in suka ganta gaba ɗaya hankalinsu zai tashi. To ina ganin za su mai da hankali. To in ka gama abin da za a sallame ta tafi, saboda dama actress ce. Samu jigeggiya. Karfa ka je kuma ka ce a'a kar ka zo ka ce kuma za ka ɗige ba. A'a ba wani ɗige wallahi. Ɗige ba alheri ne. Ai shi alheri da alheri ake saka shi. To ya dai isa. Ya ta taho ne? Tana hanya. Tana hanya. To shikenan sai da safe. Amin. Allah ya kai mu. Gai da madan. Kai. Hello? Hello? Frida ce. Wannan sabon layi na ne na kira ka da shi. Kana ina? Okay. Wata mata ta zo, ta ce wa wajenka ta zo. Kuma na ga har da makullin ɗakinka. Ta buɗe ta shiga. Amma abin da yake faruwa, su Shila da Zara sun je sun ɗauko mataccen ɓera sun jefa mata a ɗakin. Ɓera?
Dan Allah ka zo gida yanzu ka zo ka cire mata beran nan. Me yasa suka sa mata bera? Kin ga ba zan iya zuwa yanzu ba. Ba su da hankali wallahi. Ku je ku sa mata maciji ko kunama. In ya so ya kashe ku. Kuma ki sani ba zan iya zuwa yanzu ba. Sai goben ma sai na je meeting to sai na biya ta meeting sannan zan zo. Kana ji na? Abin fa ba za ka gani ba ne. Ke Wonder why my skin is always looking fresh? Well, the secret is I use Tanadi Noni Shower Gel. Tanadi Noni Shower Gel, effective against various skin diseases. Now open your mouth and tell me the truth. Who is disturbing my guests? It's not me, my husband. I can't try it. I myself, I'm so scared. It wasn't me. Zara, who did it? I don't know. Frida. I don't think anybody in this house did it. Maybe she's paying for her sin. You know karma. Does look like a drilling station. So no one wants to tell me who is disturbing my dija? Maybe it's a karma. The same thing I said. Whatever it is, again, do you all hear what I said? We had you clean and clear. We had you, our husband. I don't get it. I don't get it. I don't get it. I know this thing will work. Someone is screaming for help. I'm hearing it too. Who could that be? I have no idea. Next compound, I think. Dija! Brother, be careful. Don't let her karma befall on you. Baby! Where are you going? I cannot do this anymore, Sharif. Your wives want to kill me. What? No, not in my house. Nobody. That must be a joke. Joke? What kind of stupid joke was that? See, now, baby,
things are going very well as we planned. So please don't go. Everything. Fine. But you have to warn your wives. All 3 of them. She will stay away from me. No. They're not 3, they are 2. Sheila is my sister, she's not my wife. Is Sheila not your first wife? First wife? Sheila, why did you do? You do what? You put a dead rat in Dija's room. A dead rat? Yes. Why would I do that when I can just drag her by her scarf and throw her out? You're just saying it. You can't do that. You're just saying it. How would I do that? Do I even have time for such nonsense? What I'm just trying to say, now you put a dead rat on her bed and scared her. What if she died? Maybe that's her call. Now you see, let me tell you something. Things are going very fine. You understand? Dija is a nice person. The way things are going, I'm not happy. How do you even select? How do you even pick your women? Zara, Wado, Frida, Betrayal, and this? Coward? Come on, bro. Where is your test? You know Frida. You know you are the one that pushed me to marry Frida. You forced me to marry Frida. No, Frida is a coward. I know. But that doesn't mean you keep getting married to another wife on and again and again. It doesn't make any sense. Hello? Dija, what? Black goat? Please, just stay there, please. Give me a few minutes. I'll be with you. You see? Hello? Hello? Ina ta kiranka da layi na baka ɗauka. Wa ke magana? Ziza ce, tsohuwar matarka da ka yaudara ka cuta ka saka. Haba don Allah Sharif, mu gama irin rayuwar nan da kai in fita gidanka da kwantaccen ciki sannan har in je in haifi ɗa ya zo bare kuma ka ki kula ni? Ke, kinga, ki je ki nemi ubansa. Ni ba wani ɗa, ba ni da wani ɗa da ke. Cikin wannan 'yan iskan da kike bi can ki je ki nemi. Kai da Allah, ni ba nan hayaniyar ce ta kawo ni ba. Na kira ne in faɗa maka. Ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Dan zan aure abokinka Dr. Bawa. Na san in na faɗa maka kowa sai ya ji saboda rashin sirrinka. A'a, ki je ki aure Dr. Sarki. Ina ruwa na? Ko mawa za ki aura mana? Wani baƙin ciki zama ki ne me? Ina wannan banzayen matan naka. Ai na je gidanka na gansu kaca-kaca. Ke ce banza wallahi. Ke baki sake ce mata na banza wallahi baki sa ba. Ke nawa kike ke? Felange da ke. Kamar reza. Bakin kaza mai tona-tona kawai. Mara sirri. Ke?
Well, I'm late for work. Not to make magana ba ka amsa. Wala da kai fa nake. I'm late for work. Allah ka ci game da Allah. Ni a yaushe nake kallon ki bakin ciki ne yake damuna. Ya ta kwaya ɗaya kawai kin min sanadiyar mutuwanta. Sannan ke ko haihuwa ba kya yi. After all ma tun daga wannan lokacin ma ko batan wata baki ta bai. Bala, shut up. Shut up. Nagaji, I'm tired. You keep calling me a burying. Bai wuka ne baka haihuwa. Gashi ko na haifi Sauda ta. Sauda ba yanka bace ba. Yar gidan ogana ya ce Mr. Bello. Ka kalle shi baka gane wani abu ne ba? Kai namiji ne? What? What? Why did you just say what did I just say? But I can't explain. I can't explain. Bala, what's wrong with? Bala, I can't explain. Gidan danja, shela a gidan danja. A gidan danja, shela a gidan danja. A gidan danja, shela a gidan danja. A gidan danja, a gidan danja. Shela a gidan danja. Yeah, a gidan danja, shela ta dame mu. Ta dame mu, shela ta fitine. A gidan danja, shela a gidan danja. A gidan danja, gidan shela. Gidan danja, gidan danja, gidan danja, gidan danja, gidan danja, gidan danja. Ba gane shi ba. Wannan shine mai gadin da yayi wa Saudat fyaɗe a makaranta yaji. Hey, stop them! Stop them! Unfortunate. Very unfortunate. Officer. Yes? We have another suspect. A suspect? Yes. Who is he? The gateman that was on duty that day. Then where is he? He didn't come to work. He sent a message reporting to be sick. All right. Noted. But I would love to have his address. Okay. Wannan din mana kawai bari mu kira 'yan sanda kawai afka mai zami. Wallahi shine kai ne me ya faru koma me ya faru ma zaka sani tunda Allah ya nuna mana kai Allah me ya faru yau kuma menene zaka sani tunda Allah ya nuna mana kai wallahi sai kai bayani me ne muku saboda Allah muka je zaka yi bayani wallahi me ke faruwa ne ki mun magana mana talk to me what's happening Maria, I'm talking to you. What's happening? I made a mistake. Kullum ya ta mun gori, kullum ya ta ce min ni juya ce. Kullum ya ta ce min na kashe Sauda. Raina ya ɓaci, it was a slip of tongue ban san sanda na faɗa mishi cewa. Kika ce mene? Ba yarsa bace ba. Yaka ce. I made a mistake. Seriously? Kika faɗa mai cewa Saudat ba yar shi bace ƴata ce? Maria? We've been dating for good 12 years. You can't keep a secret, damn it! Shekara 12 muna tare amma ba za ki iya rufa. Na sani, raina ne ya ɓaci. It was a slip of tongue. Oh God. Okay.
Naji. Yanzu na ina shi. Na gaya mishi faduwa he fainted kai nan na tau because ban san me zan yi ba na tsorata. Dole zai faɗi ni ma faduwa zai yi. I don't know what to say. Yanzu ki tona mana asiri kenan. Kuma zai san abin da yake faru tsakanin mu. Baka ce komai ba. Yau 1 week kenan na baka bring out something. Ba accountability ba wani abu ka rasa yadda kai da kuɗi kuma kai shiru. Sai da na kira ka ne maka bayani zan iya da komai amma ban da mismanagement. I'm sorry sir. Ba magana sorry sir bane kai amfani da mun taso tare da yan uwantaka saboda haka you are fired. Ka je kawai. Duk abin da ka sani naka ne namu ne na kamfanin nan ka dade shi. Please only give me more time. Ba magana ba da lokaci 1 week na baka baka komai ba sai yanzu zaka nemi lokaci. Duk abin da ka sani na kamfanin nan ka dade shi. Maganar mota, maganar makullin da yake wajen ka na stores ka dade shi. Wannan laptop din ma ka ba second. Boka, maganar mijina ne ya sa na zo nan. Wallahi Boka babu irin magiyan da ban masa ba, babu irin zubar da hawaye da ban masa ba. Boka baka ga irin wahalan da na sha akan bawan Allah nan. Har gonan mu ta gado na ɗauka na siyar na bashi kuɗin domin kawai ya samu abin yi. Boka da yayi kuɗin mutumin nan sai ya ce mun shi ba abin da zai yi sai kisha zai karo mun. To Boka ka san me yasa na zo wurinka? So nike kawai a lalata abin a kashe shi. Yanda kowa ma zai rasa tunda ni yanzu kaga ina da yara 2 yanda ko da ma amaryar ta shigo babu abin da zai amfane ta da ita sai dai ma ta tattara ina ta koma gidan ubanta. Aiki na ne kifi aminin ruwa baki ci sunan ba kifi aminin ruwa to kanki da mu zan tura dukuli zan tura dukuli zai kashe an gama ko babu wanda ya isa ya sake ta da shi in dai ba ni ba wanda ya isa. Ka tabbata Boka? Shi din banza shi din wafi mu kashe ran gaba ɗaya ma belle kasan sai mu komiti kashe muke yi na so a ce da ina ma a ce shi kika ce kashe da kan gida mutu. Boka mijina ne ba a kashe ba. To kuma ni kawai abin za a kashe yanda babu wacce za ta shigo ta zauna da shi. An kashe. Daga ni sai shi ba wata. An kashe jeki to ina labarin Hafsa. Ki ce mata an gama aikin ta. To. Saboda haka ta kawo ragowar kuɗin da za a yanka. To ba matsala. Ne so duk abin da ke biya sai ki tura ga min. To. Ni ma nawa zaka ji daga kake da mu. Ai ni da ke ba matsala. Me kake a nan? Oga ya ce a daina barin ka zo nan wurin. Kai da Allah wa ake magana wani oga. Na riga na wuce wajen. I came to help your life ne. My life? How? Kina son ki san wanda ya rufin dinki? Ina so in sani. Sa tsoro nake ji, so shi yasa nake. Kace ba matsala. Tambaye ni. Okay. Sakamakon shekaru 12 da suka wuce a baya? Ka taɓa wata fyaɗe? Wata irin magana banza ce wannan? I'm sorry, sir. I really didn't mean to offend you. I'm sorry. Why would you ask me such a question? I'm so Why? sorry. Sir, kai kace in tambaye ka, please. I'm sorry. I just wanted to confirm. I'm sorry, sir. Okay, na yi miki kama da masu fyaɗe? No, sir. That's not what I mean. I'm sorry. Leave my office. Sir, please. I'm sorry. I said leave my office. I'm sorry, sir. Kina tare da shi. Ana. Oga ne ya rufin dinki. Oga? Ko kina son ƙara gaya miki abin da zai saki ƙara zama shock shine. Ina so in sani. Ranar da abin ya faru kina sanye da fararen kaya. Exactly. Jar leda a hannunki.
Haka ne. Wanda ya abin muna tare. Abba. Oga. Abba. Wow. Gaskiya to be sincere, mun kasa gane dalilin da ya jawo wannan matsala. Amma bisa dukkanin alamu ba za ka iya wata zamantakewa ta aure ba. Sai dai kawai da only thing za mu yi kokari mu ga mun ɗora ka akan wasu magunguna. In ya so kuma sai mu sa ido mu ga abin da Allah zai yi. Hello, what is it? Hello? Lee? Farin cikin mu ya faru. Abban mu ya ce ka zuwa daura mana aure. Ya ne ji kaman baka farin ciki ne? Boss. Kun ce ba ciwo ma ba. Zama gyara zama, zama gyara zama, zama gyara zama, zama gyara zama. Da ni da ke mu zama, a so mai aran gama. Aikin gama ya gama, dan kin bani zuma. Alkawari ne zama, mutunci zama. Soyayya zama, karamci zama. Shi na kanwata tana da ciki. Kuma dai abokina ya mata. Wa ke magana? Baka sanni ba, sai an jima. Hello? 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 Wani? Wani? I was told your dad in a car accident. Chioma, tsawon shekarun nan ina kika shiga aka ce kin rasu. Ne Dejo. After the accident, I ran into the bush. Ban sani komai ba. From the bush, I don't know how I got to a motor park. I don't know how I got to Kano. Gani ana Kano. I've been here kwana 6 days in Kano. Dinijo, what of your son? The one you had in Enu? See here. Ishiya ta ce, wannan ita ce matar da mahaifinka ya fara aure kafin ya aure ni. Wani mahaifin nawa? Dama baba yana da wata matan ne? Baba, ba babanka ba ne, ba shi ne ya haife ka ba. Ya ce zai riƙe ka ne kamar ɗan da ya haifa lokacin da ya aure ni. Mahaifinka soja ne kuma ya rasu. Ni ban ma san lokacin da ya rasu ba, saboda na gudu ne saboda ƙasƙanci da wulaƙanci da yake nuna min lokacin da yake tare da ni. Dinejo,
Forget these things. They are all in the past now. Wana magana bayani. Ina nan. Okay, kana kusa. Sai ka zo. Chioma, na daɗe da yafe duk abin da ya faru. Kawai ina ba shi labari ne abubuwan da suka faru a baya. Wali, ni ba mahaifinka ba ne. Na riƙe ka ne tun kana ƙarami. Na haɗu da mahaifiyarka ne lokacin da ta daga gida. Assalamu alaikum. Sani baba. Sani baba ina wuni? Sani, thank you, Sani. Dala Wali minti da. Please, my son, come. Eh? Now? What is your name? My name? Sunana Sharif. Why Wanna? He's my friend, Amini Nani. Huh? Do you have another name? Who is your father? Do you have any siblings? Anyone? My other name is Pedro. Huh? And my father's name is General Buba. And I have a sister called Sheila. You're my son! You're my son! Denejo! He's my son! I found him! My son, come! I'm your mother! Found who? Mother to? I don't get it. Mahaifiyarka ce. Kenan kai dan kishiyata ne? Wali, Sharif dan uwanka ne, babanku ne. Babanku daya da shi. Yes. Pedro, do you have your father's picture? Anything to show me? Your father's picture? No, I don't. Okay, I think I have it in the car. Please get it. Please just bring it. Wait, what is going on here? What is going on, Baba? Umma, what is all this? Ni fa ban gane ba. You are getting me all confused. Mama na zo ne da wani matsalar da take damuna kuma gashi na sake samu ana da confusing ina more. What is going on? Yeah, this is the picture. Denejo! He's Baba! Our husband! He's my son! He's my son! Uma is your stepmother. But my father told me on his sickbed that our mother is dead. He pronounced me dead because he could not find me. Denejo is your stepmother. What's his name? Wali. Wali is your stepbrother, he's not your friend. My only regret is my inability to give your mother a befitting burial by myself. She left, died, and we never saw her dead body. But I want you to know that you have a stepmother and a stepbrother. Yes. She was a Fulani woman. I met her in Enugu and we got married. But she left with my child for what she referred to as ill treatment from me. All my efforts to look for her proved abortive because she was a nomadic and they just move. Sharif. Yes, Father. You are my first son. And I want you to look after your sister, Sheila. I'm your mother. I'm your mother, my son. I'm really not ready for this. No. I'm confused. What's all this? How can we be brothers? We've been best of friends. Baba? Calm down, my son. Please calm down. Let me explain.
I am an Igbo woman from Enugu State. Your father is an Hausa man who lived all his life in Enugu State. That was where he found me. He got married to me. 10 months after I had you, Pedro, Sheriff, Buba, his family in the north, he insisted that he gets married to a northerner. That is how he met Denejo, who is a nomadic Fulani that came to Enugu with their kettle. When he broke the news to me, I was pained and grieved in my heart. I felt disappointed, but he kept assuring me that everything will be all right, that he still loves me. I agreed to stay, but under one condition, that he will never, ever bring her into our apartment. He agreed to it. He got her another apartment. After some time, Denejo became pregnant. One night, he was in my house. She called our landline that she was in labor. But I refused him to go because he was with her a day before. I felt she was just cooking up stories to deprive me of my own happiness. I insisted that he will not go. And that night, we had a fight. A serious fight. That was how Denejo gave birth to Wali. In her home, without any medical assistance. And that cost her her womb. That she will never get pregnant again in her life. Haka ne, ciwon zuciya ya so ya kama ni, saboda mahaifinku ya so ya fahimtar da ni abin da ya faru, amma kwata-kwata na ƙi sauraron shi, bai sami damar gaya min ba. Kawai lokaci ɗaya da daddare na ɗauki ɗana, na je na shiga mota from Idubu to Kano. Ya yi ƙoƙarin ya nemi inda nake, amma bai san inda nake ba kwata-kwata. Ya je ya nemi 'yan uwana a can Enugu, to amma da yake Fulanin tashi ne mu, ya je ya neme su bai sami inda suke ba, dole haka ya haƙura. Wali, I've come to tell you to warn your wife to stop calling me. Hawaii ne take yayin mana. Wace irin mace ce? Wace irin mara kunya ce ke? Bace ganin mutane nan ba za ki gaida su ba? Kawai sai ki fara wani surutu. Oh, sorry. Sannunku. Lee, as I was saying, Sheila, our mother is not dead. This is our mother. Yeah, kai ma dai da abun dariya kake. How can she be our mother? I'm your mother. Please come to me. Ah, maka biko, onye mili ego. Biko. Biya biko. Kawai irin mutanen nan ne sun zo su ci arziki. Ta ji an ce babanmu ya mutu ya bar kuɗi. Can't you just keep quiet? Sheila, that is your mother. And I'm your stepbrother. Ni dan uwanki ne. Babanmu ɗaya. My mother-in-law loves her pig-filled milk because it's low in cholesterol. And I love my pig full cream milk because it's rich and creamy. And that's why I buy both. So choose your pig today. Pig. Reach for your pig.
a gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, shela ta fitine, a gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, a gidan shela a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, a gidan shela a gidan danja, a gidan danja.